Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida KT Kanke TV, ina maku fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko ka danna mana subscribe domin shi ne zai baka damar duk lokacin muka saki sabon shirin mu zai zo gare ka. To yau muna ɗauke da maganin farfaɗiya. To ana samun gamji ne sai a sassaƙe shi, in aka sassaƙe shi sai a samu ruwa a tafasa, in aka tafasa shi sai a karanta ƙul huwallahu ƙafa 3 kafin a ba mai cutar farfaɗiyan nan. In aka karanta ƙafa 3 sai a bata sai ta sha. In ta sha in sha Allahu a cikin yardan Allah ana yi za a samu sauƙi kuma za a warke in sha Allahu. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin shi ne zai baku damar duk lokacin da muka saki sabon